Hey! Ijiya kowa na kuka da shi ɗan ijiya kayan caji ne da shi ɗan ijiya ɗan ijiya ɗan ijiya ɗan ijiya ɗan ijiya ne ɗan ijiya ne bai jin maganar kowa dangi har da 'yan uwa ɗan ijiya baya ji bai gani harkar da baya fi san ita yayi ita rayuwa da ɗan yanayi komai yake so shi ne za yayi ɗan ijiya ɗan ijiya ɗan ijiya sai wanci Allah ne shi kama uga na zuba Allah ne shi kama na zuba kai ne gariyo dama fa ni zo ni ku nake so kun san me nake so in gaya muku wai sai ka faɗa uga me gari fa ya cika shiga gonan mu na ga dan ya gaba mu kamo shi bane muka mishi cin mutunci kun gane ko ana gaya min abubuwan da suke faruwa fa a cikin garin nan ko ya ne na ziya oga kawai mu umarni muke jira ka ba mu je haccan fadar tasa mu haɗo shi mu buga mai mari mu zago da shi cikin gari kowa ya gan mu iso da shi hannan ni gariyo dama oga mu mun daɗe da arwala liman kawai muke jira a tayar da sallah na rantsi da Allah in ka ba mu dama tun daga can za mu je mu mai tiriri zan ba ku dama amma dai lokaci nake jira ba yanzu ba zan ba ku dama a je a kamo min shi a sa mishi muri mu aje shi na wani lokaci can kwangon gida dan ka ce mu aje shi idan muka aje shi zai zama mana matsala mu aje shi a can kwangon gida to kada ku damu kun ji ko wannan ma gaskiya ne to a buga akwashi shine riban market ka san duk wanda kaga yana wasa da wuta to bai san ɗanɗanon azabar ta bane amma da lokacin da ta bayyana ya sanya zafin wuta take ba zai ƙara wasa da ita ba Allah ka yi muna Allah ya kai da mu da harawa amin Allah ka yi muna dan annabi Muhammad wai ni wannan giwar ya za a yi da ita ne fa yana takura da Zara har yanzu dai ana nan kwance. Zara? Ce ana nan kwance a jikin naki. Da sauki. Zara, ga alamu ba zazzabin ga ɗaina ka damun ki don huska ki ta nuna ba zazzabin ga ɗaina ba. Gaskiya babu abin da ka damu na. Ina baba. Wallahi babanki ya haita tun ɗazu bai dawo har yanzu. Zara, ke san duk duniya baki da kamata. Sannan ni kowa cancanta duk abin da ka damun ki faɗa mini shi. Ki faɗa min mi ka damun ki. Gaskiya babu abin da ka damuwa ta ina na ga. Allah ya sawaka. Allah shi baki lafiya Zara. Amin.
To dama ina son ka zo. Maganan nan ma da muke yi da Sumayya mara ji kenan. Ko ba haka bane? Haka ne. Ya kamata yi in ba ku dama a je a ɗauko mai gari a aje shi a wancan gidan saboda ya zan izina ga mutanen gari su san an taɓa mai gari balantana su kowa ya kama kansa. Wannan shine. To ina fefe da ɗan ƙaramin su? A Ɗan ƙaramin su na can wancan gidan. Yana kula da wannan harƙallar. Wannan sabon gidan. Yana ce yana kula da waɗannan lamurrukan. Ka san sai an ankara. Sai an sa tsaro. Yana ce yana ji da matsalolin. To amma yanzu zan je in kora mai bayani. Mu afkawa mai gari. Shi ma ya san tashi ta zo gare shi. haka ya kamata. Shin wai ke su mamara jiya ne? Naga tun da kina sulu me yake damu ki ne? Wallahi oga ba lafiya. Ka san fa wannan karamar kunama ce. Kanta baya daukar caji. To ya aka iya? A buga akwai shi. Shine market. To shikenan ba matsala. Mamaganantan mamubiyantan masauratan to mashiruntan maku wata mutanen garantan marashin jiyantan. Maganatan mashekatan mamasgetan masambaɗe-baɗetan mamatsalantan mababatan sai na zi ya dai fa ɗan ƙara kora kai fa to a ɗan sofa ba matsala. To ka kore abin fa gaba ɗaya. Da haka ne. To duk wahalar da ake ba da su ake yin ta bane. Rauniyar mata. Nazi, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ba ta yadda za a yi kai wa iyayena kai a wannan yanayin da kake ciki. Kana ganin hakan ya yi daidai? Don za ka gyara, in ba za ka gyara ba kuma ta zan sa maka idanu. Haba baby. Ni ma fa da kika gani wannan harkar ba son ta nake ba to amma ba wata harka ne da za ka tara abin duniya yanzu. Ba tare da kayi wani kuci ba in na dan hada na wannan ni da kaina zan canza sana'a ni ma kin san ba zan lamunce in je wajen su surukai na haka ba ko ba haka ba haka da ba ka san gaskiya ke dai kin kane ki har yanzu kina nan dai baki canza ba to ba damuwa wannan magana dai ki bar ta kawai an jima ki tuna mun can hayi za mu je ko ina tsauni za mu haura sama ne mu je to to ki dan saki fuskan mana Ranka ya daɗe, na roƙe ka, don Allah ka gaba wa bacci, na roƙe ka. Wannan gabat yanzu aka fara.
Da Allah ka kai faɗa da su. Idan na rasa ka ya zan yi? Duka alamu wannan yarinya zazzafa ce. Yanzu ta fi son rayuwarta da taka rayuwa. Kai kauce kamar da Nomis G ke cewa sunana Usman wanda aka fi sani da DJ Babaye, ɗaya daga cikin DJ Sokoto. Ku kasance tare da Arewa 24. Arewa 24 tamu ce Sokotawa, taku ce kuma ta kowa ce. Na gode. DJ Babaye. Yo, this is the remix. This is the remix. Yani Abbas Adikwana Tabbas Hausawa suka ce sai na kware mai da kuɗi gida. Haka zalika aikin kware sai mai gaskiya. Ina mai farin cikin gabatar muku da shahararren DJ nan naku mai suna DJ Napson Sokoto. Ya shahara wajen sambaɗo da mazgo muku sauti mai inganci kamar na bukin aure, bukin siyasa, naɗin sarauta da dai sauransu. Maza ku garze a adireshin sa da ke gidan Igwai Mahuta Sokoto ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 090 600 22 ɗaya. Mun gode. Wato ina tunanin ya kamata mu san hanyar da ya kamata mu idan mu hito da al'amarin da ya kamata mu kai ƙarshen matsalar yaron ga ɗan gidan mallan su. Ai ijiya ki. Saboda gaskiya abin ya dame ni kwarai da gaske. Wallahi abubuwan na sai dai kawai roƙo Allah. Amma yaran kai hanzari ba gudu ba. Shin missa da ni da kai da sarkin Hwa da bamu haɗuwa mu ta gidan ciya mun kai mai wanka matsalolin da suka dace. In ko haka na Allah shi taimake ka. Wagga magana da liman ya faɗi abin duba da. Saboda irin wada abubuwa sun ka cicca kuɗi garin ga. Ya kamata a ce mun tashi mun yi tattaki mun tafi inda ciyaman mun haɗa mai lamarin. Allah shi taimake ka a duba ga magana. To in haka na liman sakin hada Allah shi taimake ka. Sai mu shirya da wuri sai mu tafi gidan ciyaman An gama. mu same shi tun kafin shi ita. An gama ranka. Saboda ya kamata shi ma a ce ya sa hannu nai wurin kawar da matsala. An gama Allah shi. Yaro ya zama kiki ga gari. Allah shi taimake ka. Babu komai, Allah shi kamar rai. Insha Allah gobe za mu tafi. Nagode. Kai ijiya share hawaye kajiya. Kai komai lokaci na ku ne ba tambaya. Kai sha'anan ku babu komai a duniya. Kai. Nazi. Oga. Megariyo. Ni fa gaskiya maganar gaskiya wannan harƙallar da muke yi ya kamata a ce muna da abin hawa ba. Irin yadda muka samu irin yadda da muke da cigaba kuma muke duniya ake yi da mu kuma ake jin tsoron mu. Ya kamata a ce muna da abin hawa. Ko mi ku gani ne? Wannan gaskiya ne oga. Na daɗe ina son in ba kanmu irin wannan shawara. Bai kamace mu ba a ce muna manya ba ƙanana ba a wannan harkar, kuma dai ba abin da ake so a samu wanda ba ma samu ko ba ma iya nemuwa, a ce ba ma da abin hawa. In za mu je nan da can sai mun yi ta a sassakaye. Nazi, shi yasa nake son ka kana da saurin ganewa. Nazi, ina ganin wannan aiki ba aikin oga ba ne, wannan aiki aikin mu ne. Sabida tun da wuri ya kamata a ce mun nemo ruwan alwala ai ka gane.
To shi kenan. Saboda a gyara sallah ta gyaru. Nan shi ne daidai. Mamatsalantan mawagatan to muka yi ƙarshatan. Mu abubuwantan to mu ba mu kutan magabaɗatan. Marufetan, mamaganatan, mamatsalatan, mababutan, ma'antayetan, mamazgetan, mashiƙetan. Ba matsala. A buga akwashi. Shi ne market. Allah ya yi mana. Don alfarma annabi Muhammadu. To shi kenan. Nazi. Normal ne. Zara, ni nika shirin gani na. Zara keta ni tambaye ki, ni gaya miki cewa rashin lahiyar da Zara ta saba mu zazzabi. Ki tsaye a tabau ki ce min wai ke babu abin da ka damu ki. To ga irin wanda ke dauko mana. Abin kunya ciki gare ni gidan ga. Duk irin tarbiyyar da ni baki Zara to ya igrani. Zara